duk wanda ya zo a jihar Zamfara ya san ba tsaro. Domin mi shugaban ƙasa ko gwamna ba zai iya zuwa da convoys nashi kawai ba tare da convoys ɗin ma'aikata ba. Kaga ba tsaro kenan. Inda tsaro ai sai yawon sa ko shi kadai. Jama'a masu kallon mu muna muku barka da warhaka da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, inda a yau muke tare da babban bakonmu wato Malan Mubarak Abubakar. Ran kaɗai muna maka barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Alhamdulillah. To masha Allah. To za so dai ka ainihin gabatar da cikakken sunanka ga al'umma domin su ji daga gare ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mubarak Abubakar, wanda aka fi sani a nan Talatan Mafara da Mubarak Ƙaura. To masha Allah, Malam Mubarak Abubakar wanda aka fi sani da Mubarak Ƙaura. To gashi ka kawo mana ziyara a cikin wannan gidan talabijin mai albarka, inda za mu ɗan tattauna da kai a taƙaice. To masha Allah. To mai girma akarami ko in ce akaramakallahu Malam Mubarak, akwai ayan tambayoyin da muke da su a taƙaice guda 3 zuwa 4 da muke son mu tattauna da kai a cikin wannan tattaunawa ta mu ta yau. Alhamdulillah. Dangane da sha'anin matasa, kasancewar na san kana ɗaya daga cikin matasa malamai wanda suka yi tsaye-tsayen daka wurin yakin neman zaɓen wato mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal dare gamjin Gusau. To wani ɗan irin tambihi ko in ce misali ɗan kirara kai zuwa ga ita kanta gwamnati da kuma shi mai girma gwamna akan irin jajircewar da kuka yi kuma har aka zo aka yi nasara. To abinda nake kira dangance da tambayar da kaman kasancewa ta matashi kuma wanda yake da asalin matasa jajirtattu, a lokacin da ana kokuwar ganin cewa mai girma gwamna ya hau wannan kujera da yake a kan ta yanzu, mun yi shigi da fita ganin cewa mun inganta takararsa kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an yi nasara irin yadda ya kamata. To masha Allah mai girma akarami ko in ce akaramakallahu. To bari mu shiga cikin tambayar mu ta biyu, musamman akan abin da ya addabi wannan jiha ko in ce kusan arewacin Najeriya ko in ce ma Najeriya baki ɗaya, matsalar tsaro. Me za ka ce dangane da matsalar tsaro a yankin Zamfara? To gaskiya abin da zan ci dangance ga matsalar tsaro da ake fama da shi na Zamfara, mafi akasarin mutane ana karkata hankalinsu da kuma juya musu hankali na cewa an samu tsaro a jihar Zamfara. Gaskiya wannan zance na cewa an samu tsaro jihar Zamfara, a koda yaushe akan ce an samu tsaro jihar Zamfara, na dibi yanayin da mutanen jihar Zamfara suke ciki, sai in ga cewa to ina tsaron yake, ina labarin tsaro, ina ma'aikatan, ina gwamnatin da take cewa ta samar da tsaro. Babu wani tsaro gaskiyar zance da aka samar a yankin Zamfara, domin ko da an samar da tsaro wasu yankuna, mu dai a yankin Talatan Mafara babu wani tsaro da mun ka gani ko kuma sauyi. A takaicen dai takaicewa a yanzu haka mutane suna cewa har ƙara waccan gwamnatin da ta shuɗe bisa ga wannan, domin ko shekaran jiya nan barayi sun shiga a wani gari wanda ake ce ma ƙetare, wani ƙauye ne wanda a lokacin da shi mai girma gwamna yake takara, na yanka wannan garin a masallacin juma'a, na yi wa'azi, na gaya musu Allah subhanahu wa ta'ala ya yi faɗi abubuwa daban-daban waɗanda sun ka danganci kiyaye alfarmar shugaba. Na gaya musu cewa ba kuma kowane shugaba yake gurɓataccen shugaba ba. To amma duk da haka nan na yi amfani da wannan damar, sun ba da kulawa. Yau gani an je a garin ƙetare, an kama mata, an kama maza sama ga mace 5, sama ga namiji 7 waɗanda suna ga hannunsu. An ma yi magana a kai kuɗi naira miliyan 4. Miliyan 4 din ma an kai, amma ba su sako shi ba, kuma sun kama waɗanda suka kai kuɗin.
to yanzu misali kai akaramaka Allah kamar da kace kai tsaye-tsayen daka wurin ganin isar da sakon shi wato ainihin dan takara ga wancan lokacin wanda kuma yanzu gwamna ne a halin yanzu. Kana ganin ita gwamnati sakacinta ne ko ko dai a'a babu wani mataki misali ta dauka na ganin sha'anin tsaro? To ni tsakanin da Allah ban ga wani mataki da za a ce an ɗauka ba, domin 'yan sa kai din nan an ce mai girma gwamna ya ce su ajiye makamansu. To shin sun ajiye makamansu? Barayi suna shiga garurukan nan, yanzu in ka kula nan Tungallada kowa ya sani satin nan da ya wuce barayi suka shiga garin Tungallada suka yi kori bisa sai da rana ana kallon su, misalin karfe 2 na ranar talata suka shiga suka yi abin da suka yi. Daba barayin nan tana nan bayan dutse dan baburu, har yanzu babu wani jirgi ko wasu sojoji da aka iza bayan dutsen dan baburu da suka kai ma wayannan 'yan ta'addan farmaki, babu su. To yanzu misali akaramaka Allah lura da kasan jihar Zamfara tana da faɗi da yawa kuma matsalar tsaro abu ne wanda ta addabi ko ina. Shin kana lura da kasan jihar Zamfara tana da faɗi da yawa kuma matsalar tsaro abu ne wanda ta addabi ko ina. Shin kana kallon misali yanzu a ce ya wato yankin Talatin Mafara ɗaya ke buƙatar wannan gudunmuwa ko ku har da sauran wurare? A'a, yankin Birnin Magaji suna buƙata, yankin Zurmi suna buƙata, yankin Shinkafi ma suna buƙata, yankoka waɗannan sassa da muke da su kai har ƙaura na mu da suna buƙata. Da a kwanan baya barayi sun shiga wani gari da ake ce ma gidan Sambu, ƙaura na moda. Ina da ɗalibai masu tarin yawa gidan Sambu, sun shiga gidan Sambu suka yi ta'addanci yadda suka bukata har suka je da wasu mutane. To amma kana ganin misali yanzu ita gwamnati babu wani wabbasa da ya kamata a ce ta yi don ganin ta magance ma mutane ko da matsalar tsaro ce kawai? To ni abin da nake kira ga wannan gwamnati, in ma dai za ta hubbasa din to ta yi, amma dai ni ban ga wani hubbasa da ta yi na kiyaye haƙƙin talakawa, domin su inda suke a zanne suna kwantawa cikin kwanciyar hankali su tashi cikin kwanciyar hankali. Sannan yanzu duk wanda ya zo a jihar Zamfara ya san ba tsaro, domin mi shugaban ƙasa ko gwamna ba zai iya zuwa da convoys nashi kawai ba tare da convoys din ma'aikata ba. Kaga ba tsaro kenan, inda tsaro ai sai yawon sa ko shi kadai. Mai girma akaramaka Allah sai mu shiga cikin tambayar mu ta gaba. Dangane da tallafin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta baya zuwa ga sauran jihohi da muke da su a Najeriya, inda ta bayar da tallafi na naira biliyan 25 ga kowace wato jihar. Yanzu wani irin bayani za ka yi dangane da wannan kuɗi da aka bayar? Bayanin da zan yi kan mai girma gwamna na jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, waɗannan kuɗin da aka ce an bayar, ƙaddarta yanzu irin Sokoto in ka ji ai har motoci an sayi waɗanda mata suke hawa domin a rage masu zarga-zarga, iyaye mata kenan. Ƙaddarta yanzu gwamnatin Kano da ke ci yanzu da waɗannan kuɗin ne aka rage kuɗin 'yan makaranta, da waɗannan kuɗin ne aka je aka sai motoci ana ɗaukan marasa lafiya ana kai su asibiti. Ka ƙaddarta yanzu irin Kebbi, duka waɗannan gwamnonin da aka ce an ba wa kuɗi da na bibiye su ɗaya bayan ɗaya, babu wani wanda bai kawo ci gaba a jiharsa ba. Amma mu a wannan jiha an ce an ba da kuɗin nan naira biliyan 25 misali, babu wani gyaran titi da muka ga an yi, amma mun ga an masa ramu a tsakiya, an masa kuyi-kuyi, ana zaton za a yi aiki. Kuma su motocin nan waɗanda suke aikin nan ba mu ma gan su ba, balantana mu ce sun fara aiki. Mutanen ma da suka yi ma titin kuyi-kuyi ba mu ma gan su, ba mu ma san waye aikin na Gusau da aka yi ba na kuyi-kuyi ga titi da sauransu. Yau in ka je Gusau abun takaici, ko a nan gwamnan house din in ka wuce za ka ga abun duk sai a hankali. A gwamnan house din titin da ya ɗauke can in ka hau za ka ga kai ƙasa kai sama saboda tsananin ramu da wannan titi yake a kansa. Babu wani abu da mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi.
kuma ni ba wai dan adawar gwamnatin shi wace, kowa ya sani irin yadda na yi gudunmuwa, yadda na yi ruwa jallu, na shiga ƙauyuka, na shiga sassa, wanda shi kan shi a lokacin da yan daba na koloni suka tare shi, suka masa kuwa, suka faffasa gilasu, suka wani, a lokacin da ana tare da ni, kuma ni dan koloni ne, duk ana tare da ni a lokacin da aka yi wannan abu. Amma babu wani abu wanda ya zo muna wanda za a cewa gashi yau wannan abun a matsayin mu wa'anda mun kai ma wannan tafiya wani hidima ko tsaron din wanda za a cewa gashi mun zo muna cewa za a samu tsaro ta sanadiyar wannan gwamna din. Babu tsaron, babu wani information wanda za a cewa gashi ya zo da gare shi na ci gaban wannan jiha. Wani irin shawara za ka bayar zuwa ga shi mai girma gwamnan Zamfara Dr. Dauda Lawal dare akan sha'anin gwamnatinsa? Ina ba wa mai girma gwamna na jihar Zamfara shawara uku. Shawara ta dai a yi ƙoƙari a shawo kan matsalar tsaro. Shawara ta biyu, ba mun zaɓi gwamnati ba ne don a yaƙe mu a kashe mu, mun zaɓe ta ne domin ta sama mana 'yancin kanmu, ta kuma ɗauki 'ya'yan talakawa a fita da su waje su yi karatu. Lalle ko da ba a fita da su waje ba, aka samun masu hanya wadda za su tsaya nan su yi karatu, kuma aka inganta malaman makaranta, aka tsaya aka kiyaye alfarmarsu, aka masa albashi yadda ya kamata, to talaka tabbas zai samu karatu yadda ya kamata. Amma ma dama ba haka aka yi ba, gaskiya mu a Zamfara muna cikin wani ruwansi mai ɗimbin yawa. Masha Allah. Akramaka Allah, to da ƙarshe wace irin fata haka yi ma al'umma musamman masu kallon ka? Ina ma al'umma baki ɗaya fatan alheri. Masha Allah, to muna godiya ƙwarai. Akramaka Allah.